Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kuma zan yi lesson akan me possessive adjective. Lesson ɗinmu na biyu a English for beginners wato ma'ana kun turanci daga tushe. Yau kuma za mu bayani akan possessive adjective. Possessive adjective wasu kalmomi ne da muke wasu sifofi ne da muke amfani da su wajen mallaka ko bayani akan wani abu na waye wannan abu. Wato wani abu da ake so a yi bayanin abin na waye ko kuma mallakin waye. So ana amfani da waɗannan possessive adjective ɗin ne kafin a faɗi sunan abun. So kamar yadda kuka gani shine gashi nan my, his, her, your and theirs da kuma our. Wannan za mu bayani guda shidan nan. My tana nufin nawa. So examples, don't take my bag. Don't take my bag. Yana nufin kada ka ɗauki jakata. So dama na ce muku ana amfani da su ne kafin a faɗi sunan abin da ake so a faɗi wannan abin na waye. So kun gani kamar yadda aka ce don't take my bag. Kada ka ɗauki jakata. So his tana nufin nasa. Na namiji wani abu kenan da yake bayani akan mallakin wani ne, wani kuma namiji. This is his room. This is his room. Wannan ɗakinsa ne. Wannan ɗakinsa ne. Wannan ɗakinsa ne. So kun gani nan ma kafin a faɗi sunan gurin da ake so a bayani ko na waye aka amfani da his ɗin. So sai her. Her tana nufin nata, wa mace ɗaya kenan, wata amma macen ita ma guda ɗaya. Kamar this is her room. This is her room. Wannan ɗakin ta ne. Kamar inda kuka gani nan his nashi nan kuma her nata. So kun ga shine different in sentence. This is his room. Wannan ɗakin sa ne. This is her room. Wannan ɗakin ta ne. Sai yiwa tana nufin naka ko kuma naki ko kuma naku. So anan in dai kuka kalmar sentence din da yazo da yiwa yana da ma'ana guda uku zai kasance. Yana nufin naka, naki, naku. Example, go and take your book. Go and take your book. Je ka ɗauki littafinka. Zai iya kuma zama je ki ɗauki littafinki, ko kuma zai iya zama je ku ɗauki littafinku. Sai theirs tana nufin nasu. Theirs tana nufin nasu. They are cleaning their homes. They are cleaning their home. Means suna me goge ɗakin su. Sai our. Our tana nufin namu. Example, I am going to our school. I am going to our school. Ina tafiya zuwa makarantar mu. Ina tafiya zuwa makarantar mu. So mun gama da wannan sai kuma na gobe za mu kawo possessive pronouns. Thank you for learning with me. Bye.